Dan kukuru ya na ganga kayi dake a titi ana ruwa ka tsaya. Ai nake gaya maka gaggawa nake yi na tafi gida saboda mutanen unguwa uku suna cikin tsaka mai muni musamman idan aka ce an shiga damuna to za ga ruwa shiga gidajen mutane ke dumbul. Nake gaya wancan ruwan ma da aka yi na kwanaki nake gaya maka akan katifa ina kwance kawai sai sululum kana ta iya fa Allah ne ya taimake akwai wani dan gutun siminti ruwa ya fara bulbulo mun nasa na toshe ga tunin labari ya sha babban yanzu kan wajen aftaro naje nake ta kokarin ya zan yin koma gida ba kwanciya hankali to amma ruwa yana dukan ka baka tsoron kai mu da kai fara tattaki mana kafin a dai sauye ai yanzu ma kuwa bari mu tafi